Gwajimen, Esnoko ambassador of music. Allah sarki arewa. Synergy on the beat, baby. Na kowa na zo zan yi batutuwa kan abin kasata da yake faruwa. Menene haka ya kawo sila yake faruwa? Duniya ta lalace, masu kudi adalci kun mance, kullun talaka ne a walakance. Ba kwa tunanin gobe lahira za ku kasance. Kowa ya tashi a fari, ba zai sako Allah ba a sari, sai dai ya ce shugaban kasa ne mafari. Yan uwa wayo ce za mu daina wannan sari. San fada aibu kan kowa, talaka da mai kudi duk ɗaya ne. Arewa talauci na damu mu, bayan noma da kiwo mun rike sana'armu. Arewa corruption na damu mu, ga tsadar rayuwa a wajenmu. Kidnappers ya tashi a wajenmu. Allah kai mana maganin matsalar nan. Mun taka sadaka da yawa mu yan arewa, ko ina muke so za a gawo mu yan arewa. Ba wahan da ba mu shawo mu yan arewa, a ta kashe ma ko ina cikin Najeriya. Wa da manya da yawa cikin arewa, amma sun gagara amfani, hakan ake ta cewa Allah wajen ku dukiyar mu ba ku iya karewa. An kona gidanmu har ma da motocinmu, an kama iyalanmu, an yi garkuwa da su. Mu yan arewa muna shan wahala ko ina. Da ni dan kasata, dan uwa da dan uwa, sai ka gana ta kashe mana yan uwa. Ni kam na rasa me zan ce a rayuwa, kuma ya tabare a cikin Najeriya. Ina kira da babban murya domin a gane, malam Iskwaji yaran nan arewa ne.